Assalamu alaikum. Sunana Maryam yola. Ina kira ga dukkanin musulmai na duniya gabaki daya. Allah ya kawo mana sauki ko in ce Allah ya kawo mana maganin wannan cuta ko in ce annoba da take yawo a duniya gabaki daya, wato coronavirus. Akwai wani abin al'ajabi da ya faru da wani bawan Allah. Ya yi mafarki da Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato yanda za mu yi mu magance ko mu kubuta daga wannan cuta da take yawo. Za ka yi allola, ka ɗauko alƙur'anin ka, cikakken alƙur'ani, ka yi sallah raka'a biyu. Sallah na raka'an farko za ka karanta fatiha da alam nashara. Raka'a na biyu za ka karanta fatiha da iza ja'a. Sannan ka yi salatin annabi 10. Ka yi istingfari ƙafa 10. Idan ka idar, za ka ringa buɗe wannan alƙur'anin ɗaya bayan ɗaya a hankali kana kula. Za ka ga wani gashi, ƙananan gashi, duk inda ka buɗe ka ga wannan gashin, za ka cire shi, ka samu kofi da ruwa. In ka cire gashi ka ringa ajiyewa ɗaya bayan ɗaya har ka ƙarasar da buɗe wannan alƙur'anin. Idan ka gama, sai wannan ruwan da aka sa gashi a ciki shi mutum zai sha. Insha Allahu Allah zai raba ka da wannan cuta ko zai kiyaye ka da kamuwa da wannan cuta coronavirus. Don haka yan uwana musulmai, ina gaya wa duk wanda ya ji wannan bidiyo ya yi kokari ya yi. Ni ma na yi, mu ma mun yi kuma mun gani. Zan daura muku wannan yan hoton gashin da na cire a nawa. So don haka ina gaya wa yan uwan musulmai kowa ya zauna ya je wannan abu. Wato Allah ne ya kawo mana magani ya kubutar da mu daga wannan masifa da ta shigo. Don haka kowa ya je. Mun gode, Allah ya saka da kai, Allah ya kare duk wani musulmi a duk inda yake. Na gode.